waye a cikin kurci ba zai je kawai ba? Who is that person? What is that my real daughter, Fadila, or a duplicate of Fadila? Laifi tudu. Rabi dan wani. Dan wali kace, dan wali, dan wali kake so ka ce? Akwai magana da basu gane ba, suna dan wali za su dauka dan sarauta ne. Dan wani ciki ka jan. Laifi tudu. Oh God. Allah ki sa wayan ki a silent. Ni ba zan yi breakfast ba fa. Lokacin breakfast ya wuce yanzu abincin rana ne. Shine baki tashin ne sallah asuba shi kawai mu je mu yi sallan ba. To sai mu hada da azhar. Ya. Ashe gata in kai yawa takan zama cuta. Kamar dai yadda dambo in yayi yawa baya jin mai. Arzikin mahaifinsu ya sangarta su. Na baka nan da wata daya. Ka nemo ma yaran nan mazajen aure. Zan tsine maka albarka kai in ma baka yi haka ba ni ban yafe maka ba duniya da lafiya. Ariya dan tore consider it has been done. ABM Media Global ke gabatar muku da fim din Laifi Tudu. A'a, ni mama kaka. Tsaye da takamaiman mijin aure ya buwaye su ga su da kyau. Ina so na je filin polo ko da na doki. Sai ci je ki. Baba doki na ce ba doki. Ok, Argentina? Ya. Ga diri ga kila. Kuɗinmu ne gaba ɗaya. Har yanzu ba ta san test ɗina ba. Wani abinci take mana tana sa daddawo. Wannan bakin abun dunkulallen nan. Kana ga gida gudun ban sha'awa. Dole wannan ta sa su yi yanga. Laifi tudu. Ariya duka zaki wai wala ci koyi ba. Kaga da guru da makaho da kutare duk ka tattaro min su ga baki ɗaya duk wanda na yaba hannuna a kan shi za a aura ma yara. Dabi ne za ka tafi. To fa yau ake yin ta ƙare laifi tudu. Dakta. Kada da wasu bawo. Awar gide. Kuji so lafiya. Kasan na saba da wasu layi. Gaisawan mace da namiji a can ba wani abun nan bane. Ko kuma na yin shara ko? Laifi tudu. Look at my daughters. Sannan ku. Hi dad, hi mom. Ya kuke? Lafiya lau. Nan ba ɗaurin guna da bawon lauda. Na zaɓi Fadila. To ni ban mun Aisha. Dan wani ina ka ku kuma haka? Sallah za mu ci Aisha. Sai an ji ban. Ni nike magana da kai kana gaida wasu? Tsakani da Allah Son asali wa yaji da kuren miji takalmin duma abokin tafiyar babu. saboda haka ba ka haɗe duka biyu kawai kan ta ba ne ka haɗe duka. Baki ji suna dan wani bashi suna wani dan wari ba? Wacce ta yi magana ana dai ban yafe ba Allah ya isa. Laifi tudu. Aiki yayi kyau da gida ya gyari tsaf Allah ka auren albashi ne ban jamawa. Ya'yan hajiya hajiya har jama'ar ta kowa in ya zo ni rika sauke shi ya huta aiki na gudun faru kusan ba da iyawa. Duk suna son a ce an ɗaura da su. Intelligent men, you are highly welcome. Thank you, Baba. My children, do you have anything to say before I come to conclusion? Maganin mace kuɗi ko suna da na gwamna masu gida rana? Akan maganar su Fadila dangana muna so aiko. Labari faɗin ɗoro tsara Nazir Adam Sale. Na taɓa ɗaukan mutumin da Allah ya kai shekara 80 a duniya aka dawo da shi shekara 15. Laifi tudu shiryawa Buhari Keti. Ina za a samu shayi ko wuski yanzu ku haka za ku aure yayan nawa wallahi kun kwashe auren. Ba da umarni Sadiq El Mafia.